Wannan gaggarumar sirrin ƙul huwallahu ne da ake yin sa a cikin dare, musamman daren Juma'a. Ana karanta ƙul huwallahu a kowace sallah. Ka yi ƙoƙari ka tashi a cikin dare, ko da ba ka tashi cikin dare kana salloli, to ka ɗauki ranar Juma'a duk Juma'a ka dinga tashi kana sallan dare. Ƙul huwallahu ake karantawa. Kowace raka'a za ka karanta Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu 11, sai ka karanta alam nashara da iza ja'a, domin samun nasara da buɗi da samun ɗaukaka a rayuwa da fita daga cikin ƙunci da talauci da matsaloli. Ana wannan sirrin. Haka raka'a na biyu ka karanta Fatiha da ƙul huwallahu 11, sai ka yi alam nashara da iza ja'a. Ko da raka'a biyu ne kai, sai ka yi sallama. In kuma da iko sai ka yi bibbiyu so 5. In kuma ba iko ko bi kai so ɗaya yayi, sai kai shafa'i da wutar. In kai shafa'i da wutar shine zaka zo kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai 313 ko fiye da 313, amma kai kokari dai kai wuce 313 ko daidai 313. Wannan sirri yana da matuƙar fa'ida da samun buɗin tauraron rayuwa da samun nasara da cikin buri. Duk abin da ka sa a gaba, to insha Allahu Allah zai biya maka. Ayi kokari a danna like da share dan masoya annabi su amfana. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahlul baitin.